tambaya kake? Kware kuwa. Allah da Allah ne ku. Sunana? Ai tambaya ba nake. Ni fa matan aure ne. Kudin tabara ce ke kuma aure ne. Ni kin sanya nake? Ka ganni a kan titi ina tafiya kuma ka ce salamu alaikum na amsa maka. Nace tambaya kake kace sunana to me za ka yi da sunana? Ni matan aure ne. Kudin tabara ce ke alƙur'an san ki nake. Yanda nake a ramin nan ina son samu mai kiba. Chas. Kuma sai aka ce maka mata sun kare a gari dole sai da ni za ka yi soyayya? Ita zuciya mun take ba ita take bi ba? A'a. Ka dai san ko ni ko matan wace ce ni? To ko matan uban waye ce duk da dai tunda dai ba kirda kaki bace. Ba kuma ne na rege harba bane. Kai ko na shi na antan ne shi alquran karewa girma. Alquran ni ke kawai gani ina so. Ya ku da mata ne ku da ma a kuke. Kawai ina ga mata amince min kawai da soyayyar ki. Alquran. Allah ya baka hakuri kuma ni mijina ba wani bane shi ba dan sanda ba shi ba hukuma bane amma Allah zai hada ka da daidai da kai ya Allah ki ci Allah da daidai bayan gani da kina alhamdulillah anti anti ke ce tana sannu da na kike ne anti ba na ga maka cewa zan je gidan wannan waye wannan kofa to na to ne sai ya tsare ni a hanya wai ya min sallama na amsa mishi nace yana me yake nema wai ni yake so anti ai na dauka dan garuwan nan ne ba ba kan mai gida dan uwarka dan kwabe shi kasa wayo Allah dan gida har da Allah ya nuna mana irin kunan barin dadda mai gida barin dadda tsasa ba karnuka dan girman Allah dan girman shi kasa kai anti na dauka dan garuwan nan ne ba wayo Allah na waye kai waye kai tambaye shi ba za ka yi magana ba yana daddana kana kai makarnuka na yake ce miki billahi la tsare ni ya tsare ne ya ce yana da magana na ce to Allah sa tambaya yake ya cewa wai shi so na cewa ya so na yake wallahi ba za ka yi magana ba ba san me gida ce mu za ta aike ni da ce mata a'a kai kai a duk da kake so wurin dadda sun ba shi dadda shi ka ba ka yau ke ba za ka yi magana ba girman Allah ka ce min zo za ta aike ni ba mu yi haka aike take ce mu ga wasu gaskiya da jira barin yayi barin dadda ka ba Allah ta ga wasu gaskiya Wana ji ko na ga ya zubin irin yan kuru iya taka rawar da ya iya sai mu gani ka san me wata rawa ka iya rawan yan gala ban san wannan ba ni baya karnuka da mutane ne rawan karnuka za ka mu kare kake so za ka yi ko ba za ka yi ba ina kare za ka mu an ga mutane a hanya zan ba Allah ka ya so kana da ke dai ku banka ya ko wanda ya hakuri